To barkanku dai jama'a, a fatan ne kuna cikin goshin lafiya. Da yawa daga cikin mutane suna tambaya ta cewa a cikin WhatsApp suna tambaya ta suna cewa wai su san menene subscribe ba, san ya ake danna alamar subscribe ba ko musa amfani shi ba. Amma yau dai zan gwada muku yadda ake danna alamar subscribe sannan kuma da ƙararrawar sanarwa. Idan kana so ka danna alamar subscribe kamar yanzu a ce misali ni ne wannan bidiyon da kake kallo, sai ka duba a ƙasan bidiyon kamar nan zaka ga an dora alamar subscribe sai ka taba ta kamar haka. Bayan ka taba alamar subscribe za a gwada maka alamar ƙararrawa sai ka taba wannan alamar ƙararrawa kamar haka. In ka taba ta zai gwada ma alamun kwaya uku kamar yadda kuke gani, sai ka taba wannan alamar ta sama shine wannan alamar ƙararrawar sanarwa. To insha Allah daga ka taba wannan alamar, daga nan duk bidiyon da muka dora insha Allah za ka gan shi ba tare da ka sake danna wata alamar ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da jama'a, barkanmu da saduwa a wannan rana ta Lahadi insha Allah. Har ila yau mun kara zuwa muku da wani sabon abu kamar yadda muka saba, kuma ba za mu gaji ba kawo muku abubuwa makamancin wannan. Insha Allah mu je zuwa cikin bidiyon namu ba sai na gaya muku. Amma dan Allah kada ku manta da alamar subscribe kamar yadda na gaya muku a farkon bidiyo na. Ku danna mana alamar subscribe sannan da ƙararrawar sanarwa, sannan kuma akwai mutanen da suke gaya mini cewa bu san ya ake danna alamar subscribe ba, kuma bu san meye shi ma ainihin subscribe din ba. To na gaya musu menene subscribe, kuma insha Allah ga wanda bu sani meye ma'anar subscribe ba, wanda wasu take akan Francais ko kuma in ce French, za su ga an ɗora alamar abu ne daga wajen da na gwada muku inda ake danna alamar subscribe insha Allah, kuma za su je su taba alamar subscribe zai gwada musu ƙararrawar sanarwa kwaya uku sai su doki wannan ta sama. Kuma idan bidiyon mu ya birge ku dan Allah ku dore ku danna mana alamar like wanda na gwada muku daga gefen daman ka ne zan ce ko daga hagu insha Allah ku danna mana alamar like idan bidiyo ya birge ku. Mun je zuwa cikin bidiyon nan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ce za mu gwada muku wani abu, ba komai ne ba wannan abu, za mu gwada muku yadda za ku hada foto kamar yadda muka gwada muku samfurin sa. To insha Allah in kana so ka hada wannan foton kan buƙatar ka mallaki wasu application kwaya biyu kamar wannan, bari fitar muku shi waje ku gani, kamar wannan application, sannan kuma ka samu application mai suna PixArt. Wannan application kwaya biyu suna da muhimmanci ka ajiye su a wayarka kamin ka hada wannan foto irin wannan wanda muka gwada muku. Na farko za ka shiga cikin wannan application din mai suna background eraser. Za ka shige shi kamar haka. Za ka shiga cikin application din ya bude maka kamar haka. Za ka ɗauko foton ka, dama ka ɗauka, ku duba yadda na ɗauki foton asali gani, wannan shine foton da muka ɗauka. To sai ka shiga cikin nan, kana so ka yanke ma za ka yanke, kuma in ba ka so in ka bari haka ba kwamitin na gogiya ne za ka gawa da za ka taɓa wani alamar good din zai kai ka wannan gudun, wannan za ka taɓa wani alamar good din. Sun da mana talla, za mu jira suka zai tukuna. Yauwa kamar gashi yanzu foton ka ya fito kenan already. Za ka shiga cikin wannan shine wanda za ka iya goge background mun dan bata shi kenan. Za ka goge wajejen nan gaba daya yadda kuke gani, wannan gurin gaba daya goge shi za ka yi. In wannan yana ma wuya za ka iya shiga wannan ka yi amfani da shi, kun ga yadda yake gogewa, zai goge maka background. Kuma kana son mai sauki ma dai gashi nan dai duka dai wanda ya maka wanda kake gani ya fi ma sauki. Za ka goge, tabbatar ka goge shi ba komai wanda zai saura inda kuke gani. Kun ga dai akan wani karfe ne kawai na doka sai na je na dora shi akan mashin. To kamar yadda kuke gani dai gashi na gogewa, an goge shi gaba daya. Gogewa haka za ka yi haƙuri ka bi shi a hankali har ka goge. In ka ga wannan baya ma sauƙi za ka iya shiga ɗaya. Ga sunan kwaya uku nan da kake gani zan dora muku alama a kai.
sai dai shi da yake wannan yin zai dan iya daga ya taba ka zai bata ma. Kun gani yadda yake, sai dai ka kula a hankali ka bi ka goge. Wannan nuke kalo gashi dai yanzu mun gama goge background din gaba daya. Na kautar da wajen da yake zai dan bata mai lokaci. Yanda kuka ga na bi shi ne yanda za ka bi ka gyara gaba daya. To ya isa, sai ka danna wannan alamar good din daga nan dan ka dora shi akan wayarka. Dan yi haka, yawwa, to kenan haka sai ka kara danna alamar good din nan, sai ka kara danna alamar save din nan daga nan. Kamar haka ne kuke gani, shikenan ya sauka. Ka danna alamar save din nan daga nan, to shikenan ya sauka cikin gallery ka. Za ka fito kuma gaba daya sai ka zo cikin ɗayan application din. Minti ɗaya, shiga wannan application din. Za ka shiga cikin wannan application din kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan application mai suna PixArt. Kun ga sunan shi, za ka iya zuwa cikin Play Store, za ka iya sauke shi ko cikin Google Play. Kuma wannan application ɗin ma za ka iya zuwa ka sauke shi a cikin Google Play mai suna, za ka je ka rubuta background eraser. To za mu shiga cikin application ɗin namu kamar yadda kuke gani. Yawwa, kun ga nan shine fuskar application ɗin namu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar application ɗin. Za ka shiga cikin alamar plus ɗin nan kamar haka. Zai kama ka duka fotunan da kake da su, za ka ɗauko cikin mashin ɗin naka kamar haka. Dama ka ajiye mashin a cikin wayarka, ba a cikin application ɗin yake ba. Sai ka shiga cikin kanan ka ja nan haka, sai ka dauko add photo, ka shiga cikin add photo. Inda da faransai ne za ka rubuta ajoute photo, za ka click akan shi haka. Sai ka dauko photon naka da ka goge, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ka shiga nan inda ka rubuta add, in kuma da faransai ne za ka dora ajoute, sai ka click akan shi kamar yadda kuke gani. Za ka iya buɗe faɗin photon naka kamar yadda kuke gani, sannan za ka iya ƙara tsayinsa kamar yadda kuke gani yadda kake so. Sai ka daidaita shi, za ka daidaita shi akan mashin ɗin. Gani? Za ka iya ƙara tsayin nasa sama. Da yake gwaji ne muke yi, ba ya lalle ya zauna daidai ba. Za ku iya zuwa kuma ku haɗa kuma tabbatar kun yi shi mai kyau. Yawwa, ƙara faɗin shi kaɗan, tsayin shi zan ce. Yawwa, kamar yadda kuke gani, wannan da ya hau sosai, ko ba ka. To sai ka je ka gama. Kun ga ba ma wahala, cikin minti ɗaya gaba ɗaya gashi na gyara. Kuma za ka yi irin shi, sai ka shiga nan alamar good ɗin nan, sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa, za ka zo nan alamar kibiyar nan da ta kalli ƙasa, kenan zai sama shi cikin wayar kai, ka danna ka haka. To insha Allah yanzu ya sauka cikin wayar mu. Za mu je mu duba cikin galerin mu gani ya hau ko bai hau ba. Yawa, kada ku gani mun fotuna na da suke ciki, shi yasa mun ce. Yawa, kun gani? Kamar yadda kuke gani gashi nan. Ya buɗe mana cikin galerin mu. Ko ba ka ba. To yau duka dai wannan shine ƙarshen darasin namu na yau. Insha Allah kuma za mu kara kawo muku wani darasi insha Allah wanda ya fi wannan. Ko da yaushe muna bincike ne akan abin da za mu yi. Shikenan, mun gode. To insha Allah, kamar yadda kuka gani, wannan abin da muka gwada muku, insha Allah na san ko da ya birge ka, kuma ba mamaki ya birge waninka in bai ma birge ka ba. Amma dan Allah, idan bidiyon nan ya birge ka, daure ka danna alamar like. Kuma insha Allah ba za mu gaji wajen kawo muku bidiyo makamancin haka.
da Allah masha Allah.